barakatuh masu kallon tasha African TV a faɗin duniyar nan muna muku sallama. Na san yanzu lokaci yayi kowa yana gaban akwatin talabijinsa don ci gaba da yadda za mu motsa jiki. To yanzu motsa jikin da za mu yi na yau shine wanda jijiyarsa ta riƙe ko wani ɓangare jikinsa ya riƙe. Tunda masana suna faɗa ciwon shanyewar jiki, ɓarin jiki, toshewar jini ce take haddasawa. To me ya dace mu motsa jikinmu don gudun wannan abin? Idan ka ji jikinka ya yi la'asar, wani motsa jiki za ka yi domin ka samu lafiya? Wata jijiya ta riƙe, wani ɓangare ya riƙe, me ya dace ka yi? Shi ne za ku biyo mu. Masu kallon mu sai ku sa hannayenku haka, na san ga Shamsu nan ya sa hannunsa, Muhammad ya sa, Abubakar ya sa na bayana, Aminu ya sa. Za mu tsaya kan ɗan yatsa mu, kaga inda na tsaya kan ƙafafuwana, to sai mu ɗaga hannunmu sosai. To ɗaga, idan kuka kula mun lankwaso da hannunmu, su ma hannunmu muna yi musu nasu training ɗin. Za mu ja sosai kamar an ja ka sama, ka tsaya sosai, masha Allah. Kamar yadda kuka ga Shamsu ya tsaya, duk wata jijiya da za ta riƙe, gashi nan ya ja sosai, hanyar jini na tafiya, hanyar ruwa na tafiya, kaga yadda shi Muhammad ya tsaya sosai. To mu ja, ku daure ku ja, kaga tun daga saman ka zuwa ƙasa, daman hanyoyin jini da waye, kaga jijiyoyi sun fi yawa an, to gashi nan ya ja Abubakar sosai, kun ga yadda Aminu ya ja. To za mu yi guda 10, muna 1, mun zo 2, muna 3. A mai kallon mu dole sai ka tsaya akan ɗan yatsan ka muke bukata, muna 4, kaga kamar yadda na tsaya akan ɗan yatsa na, muna 5, mun zo 6, muna 7, mun zo 8, muna 9, masha Allah 10 sai ku aji, sai mu ɗan huta, sai mu jefa ƙafafuwanmu kamar guda 5, 1, 2, 3, 4, 5. To za mu ƙara sa hannayen namu, kaga mai kallo na inda na sa hannuna ko, ka gani kai ma haka za ka sa. To sai ka ɗaga hannun. To yanzu ba za mu ɗaga ƙafafuwan ba 'yan yatsunmu, haka za mu karkata dama, karkata, yau mu je, ja, sai ka tura hannun, ka tabbatar kanka bai taɓa hannayenka ba, tura, na san za ka ɗan ji zafi kaɗan amma mu je, guda 10, kaga yadda ya ja, mahallin shahid kaga inda muke so mu taɓa, gefen kwankwason da yake riƙewa, tura hannun, ka sha ruwan sanyi ya yi yawa. Daman za mu yi magana akan ruwan sanyi, duk mai motsa jiki ba ma bukatar ya shan ruwan sanyi. Ruwan sanyi amfaninsa kalilan ne a jikin ɗan adam, sannan kuma yana cutarwa, cutarsa ta fi yawa. Kamar mai motsa jiki yana sa mana ciwon haƙora, yana sa mana ciwon jiki, ciwon kwankwaso. Amma dai ku biyo mu, za mu yi maganin wannan abin. Kaga gefen nan inda yake ja, kaga guda 10, muna 1, muna 2, mun zo 3, muna 4, mun zo 5. Yagwa Alhaji ƙara karkatawa sosai, kaga Hajiya ta karkata, kai ma haka nake so guje. Muna 6, mun zo 7, muna 8, mun zo 9, masha Allah 10. Sai mu koma hagu, kaga inda muke karkatawa sosai, kanka yana tsakiyar hannayenka, za ka ji gefen yadda kake ja, in nan yana riƙe ma za ka ji, mu je, yagwa karkata 1. Na san da ɗan zafi kana ɗan wannan, Hajiya kan ki kyale shi ya tashi daga wajen. 2, 3, haba ga su Aisha nan ma duk a gaban talabijin suna yi, ballantana ku. 4, 5, 6, 7, a cikin 10 muka ebe 7. Kun ga muna da ragowa guda 3, saura 2, daure mu ƙarasa 2 da kai. Muna ragowa guda 2, saura 1, masha Allah 0. To za mu karya gefe da gefe shi ma ƙwaya 5. Idan muka karya mu ɗaga hannun. Kun ɗaga? To masu kallon mu ga lokaci ya cin mana, ku biyo mu a shiri na gaba. Za mu ci gaba da yadda za mu lankwasa jikinmu don samun lafiyarmu. A madadin wannan tasha mai albarka African TV, sunana Coach Munzali Ali Sadiq, Kofar Mazugal.